Wai me yake faruwa ne a Turkiya? Yau sama da kwana hudu, wani katon beni, wani abun fashewa ya fashe, sama da mutum 60 sun mutu, sama 100 da wani abu sun jakkata. Aka ce hatsarin beni ne. Kwatsam kuma ɗazu, sai wani katon beni shi ma halau wani abun fashewa ya fashe, wanda magana nake muku har yanzu ana nan ana zakulo mutane a cikin Turkiya. Sai kuma wasu ɓata gari da suke fitowa suke ɗauki ɗaɗɗaya su yi sata nan, su yi sare-sare nan, su je su harba mutane nan, duka a cikin Turkiya, musamman a cikin 'yan kwanakin nan. Amma wasu midiya ba za ka taɓa ji ta wallafa ba, saboda sun san cewa su suka kulla abin. Har yanzu kuma ƙasar Turkiya, gwamnatin Turkiya ba ta gano dalilin wannan abun ba, amma mu mun san dalilin wannan abun. Jama'a kun san me yasa da hakan yake faruwa? Hakan yana faruwa ne saboda ƙasar Turkiya suna nan suna mamaya a cikin Siriya, inda ƙasar Turkiya ta ce mamayar da ƙasar Yahudu take yi ya isa ta dakata, ita ma ƙasar Yahudu ta ce mamayar da take yi ya isa ta dakata, wanda kowa ƙoƙari yake jarabansa, inda ƙasar mamaya ta fito ta gargaɗi ƙasar Turkiya akan cewa wannan mamayar da take fata fahimci cewa kamar tana so ne ta kafa Usman Enfawa na ƙasar Turkiya wanda ya wuce ɗin nan, ya kamata ta tsaya iya matakinta. Inda ƙasar Turkiya kuma ta fito ta ce wa ƙasar Yahudu bata isa ba, dole ne ta yi yadda ita ma take mamaya, ita ma haka za ta yi mamaya. Kamar yadda ƙasar Turkiya, kamar yadda ƙasar Yahudu take ƙoƙarin ƙirƙirar Gireta Isra'ila a cikin Siriya take bi take kakkama wani gu, ita ma haka ƙasar Turkiya, inda abin yayi yawa har ƙasar mamaya ta fito ta gargaɗi ƙasar Turkiya akan ta dakata, nan take dai abin ya zama musayin yawu tsakaninsu. Ashe ƙasar Yahudu ta riga ta ƙirƙira wa ƙasar Turkiya wasu 'yan ta'adda, ko kuma ce wasu 'yan ta'adda, sai ta kora su cikin ƙasarta. Bayan ta kora su cikin ƙasarta, sai suka fito suna sa musu bama-bamai kuma suna ɗauki ɗaɗɗaya, inda a yanzu magana nake muku ƙasar Turkiya tana neman yadda za ta yi ta gano wannan abin ta ina yake faruwa, abin ya gagara. Yanzu ana so a ɗauki hankalinta daga Siriya ta koma cikin gidanta, ita kuma ƙasar mamaya da ita kuma ƙasar Amerika su yi abin da sai ga dama a cikin Siriya, a lokacin da su kuma wanda aka ba mulkin suna nan suna ta kashe junansu, suna ta yaƙi wa junansu. A yanzu dai kun ga ƙarshen munafiki kenan. An gama cin ganima da kai, kuma kai an gama cin nasara da kai, kuma kai ma an ƙirƙiro maka wata masifar da za ta ɗauke maka hankali a lokacin da za a gama da inda aka ci ɗin kuma a koma kanka. Saboda haka wannan shine ƙarshen munafiki. Ba zan taɓa mantawa ba, tun farkon faɗan Gaza, shugaban ƙasar Turkiya wato Erdogan ya fito yana kurari ga ƙasar Yahudu akan cewa kar ta sake ta shiga, kar ta sake ta yi taku ɗaya, ashe din munafurci ne, bakin su ɗaya ne. Aka zo ƙasar Labanan, nan ma yana dinga mata wonin, ya dinga mata yonin, ashe duk bakin su ɗaya ne. To yanzu kuma da aka zo Siriya, sai muka gansu sun haɗa hannu da gwiwa, sun haɗu waje ɗaya domin taimakawa na tumɓarar da gwamnatin Siriya. To gashi an tumɓarar, an zo wajen wawasan wajen abin ganima, kuma faɗa ta zo ta tarke. Amma faɗan da ta tarke, sai suka yi masa wayo, ya suka kirkira masa wa'annan dai 'yan ta'addan da aka kirkira ɗin daman nasa ne, sai aka kaɗa su cikin ƙasarsu, kuma aka ba su makamai, aka ba su bama-bamai, suna nan suna yin ɗauki ɗaɗɗaya, su je wannan otal ɗin su sa bom, su je wannan gurin su ɗauki ɗaɗɗaya, su sai nan an rasa gane yadda za a yi. Yanzu ƙasar Turkiyya tana neman ta tsayar da wannan abin, ta gane su waye abin ya gagara, wanda ana so a jawo hankalinta daga kan Siriya ta dawo cikin gidanta. To ƙarshen munafiki kenan. Duk wanda ya ce ba zai yi dan Allah ba, aiko zai yi dan Allah. Saboda haka wutar da ta kama Gaza, ko kuma ta kama Lebanon, ko kuma ta kama Siriya, to in dai bai hankali ba, in dai bangaren munafurci ne, to fa gashi nan ana neman a kunno masa a cikin gidansa. To Allah sa mu dace.